kowaye mutum idan kana so ya bar wajen har abada, ka buga masa wannan aikin. In dai kana son wani mutum ya bar wani waje, so ka buga mar wannan aikin, kowaye shi duk tsarin sa ya bar wannan wajen. Idan a wajen neman abincin ka wani mutum ya matsa maka da jifa ko asiri ko bakin ciki, ko kuma babban burinsa ka bar wannan wajen, ko kuma a unguwarku da akwai wani mutum mara kirki da yake so ya lalata muku yaranku, ya lalata tarbiyyar su, kuke so ya bar unguwar, so ka zo ka buga wannan aikin, kowaye shi ko kuma kowace ita sai ta bar wannan wajen. Wannan sirri ne na barin mutum waje duk taurin kansa kuma duk tsarin jikinsa. Abin da ake shi ne zaka je ka samu abin nan takalmi mara wari, takalmi za a samu mara wari. Idan aka samu takalmi mara wari nan sai a raba shi gida biyu. Idan aka raba shi gida biyu za ka samu farar takarda ake samu, za a rubuta maka wal yatalatif wala yash'aru bikum, wal yatalatif wala yash'aru bikum. Ga nan na buɗa nan ake saka sunan mutumin, sai ka je ka samu rami a gabas da garinku sai ka haƙa rami, sai ka saka wannan takarda, sai ka cinna mata wuta. Idan ka cinna mata wuta sai ka wannan hayaki, wannan tokar da ka zuba a ciki, sai ka saka wannan muwarin takalmin rabi, sai ka saka a ciki, sai ka buka rufe. Sai kuma zuwa yamma da gari, sai kuma wannan rubutun waliyata ita ma haka ake rubutawa, sai ka je ka haƙa rami, sai ya ƙone, sai ka saka wannan rago ɗaya da ka raba gida biyu, shi ma sai ka saka ramin, sai ka buka binni. Izini da girma da rahama na ubangiji, kafin ka dawo gida wannan aikin ya fara aiki a kansa. Sirri ne na barin mutum waje mai ƙarfi, mai kaifi kuma mai tashi. Kai sharing ɗin bidiyon saboda ƴan uwa su ji su amfana, wanda ake cutar da su a rayuwa. Sannan kai salatin annabi a comment section, ka kuma yi following ɗina idan ka ji daɗin aikin. Allah ya ba mu